ɗan sarki ya saki sabuwar waƙa mai suna Soyayya. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da mu da kuke a kowane lokaci. Hausa Face TV. Muna roƙonka in kai baƙo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ka manta da yin subscribe, danna mana alamar nan ta ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu ko labarai za ku gani. Mun gode da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Kawu ɗan sarki dai mawaƙi ne fitacce, ko in ce waƙoƙinsa sun yi fice a nahiyar Afirka. Kawu ɗan sarki dai ya iya waƙa, ko in ce ya iya waƙa, ya iya salon fitar da harafin waƙa. Kawu ɗan sarki dai mawaƙi ne wanda yake tashe a yanzu, wanda ba inda ba a san kawu ɗan sarki ba. Kawu ɗan sarki dai mawaƙi ne na masana'antar Kannywood, shi ne jagaba ko in ce jagora a mawaƙa a cikin wannan tafiya ta Kannywood. Kawu ɗan sarki dai jimiri ne, ko in ce mawaƙi ne cikakke wanda ya iya waƙa a masana'antar Kannywood. In kana neman wannan waƙa ta wato Soyayya, ka shiga YouTube Kawu ɗan sarki, ka danna mai subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in ya ɗora sababbin labarai ko in ce shirye-shiryensa za ku gani. Kawu ɗan sarki mawaƙi ne cikakke a masana'antar Kannywood, waƙoƙi kala-kala, ko in ce waƙoƙi ne wanda ya yi muku su sabida masoya, ya yi waƙoƙi a 2022. Mun gode da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Hausa Face TV.